Mazan fama marin jayi majority leader jagayya na Baba Buhari Darzaza. Jihar Kebbi ko dubu ta taru baka gudu sanata Yahaya. Jihar Kebbi ko dubu ta taru baka gudu sanata Yahaya. Dangina ku zo ku raka ni zane gidan sanata Yahaya. Garna gage na Baba Buhari majority leader mai gayya. Giwakin fi karfin tarko galma mai kare hauya. Kabra da kai na sanadi president Dr. Yahaya yana da wuya. Shago ka daɗe da buwa ya ja da Yahaya almara. Duk makiyin ka kowa ne ya ce tuwo da miyar bara. Na yi zubin adashen gata don haka dole in mora. Zaɓaɓɓe cikin zaɓaɓɓu kai ka faɗa wa maza kura. Ƙaunar sanata Yahaya yau ba ma yin ta tantane. Tun ranar ajin gini a ranar ne ake zane. Ba a sanin gari dangi na in har an buge zaune. Babu maza gaban ka Yahaya duka sa su gurfane. Shakundin na ɗan gudi-gudi yau tsarin ka na Allah ne. Jihar Kebbi ko dubu ta taru baka gudu sanata Yahaya.